Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Al-huda Foundation 313 TV. Sunana Murtada Umar Ishaq. ‘Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna a cikin watan Rabi'u Awwal, wata mai girma, wata mai daraja, watan da aka haifi fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda saboda haka ne muka zo muku da sabon shiri mai taken suna Tarihin Manzon Allah, wanda a yau bincikenmu zai yi magana ne akan tun daga bisharar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa haihuwarsa, wanda za mu saurari wannan bincike ne daga bakin Malam Isah Hussain Yawuri. Malam, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina taya al'umma duk duniya, musamman musulmi, da zagayowar wannan wata ta haihuwar fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka sani, shi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abu ne kamar teku, wanda kowa zai zo ya iya wankan shi da iya abin da jikin shi ya ɗiba ya tafiyan shi, dole ya bar wannan tekun a inda yake. Nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka sani, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ɗa ne ga Abdullahi, shi kuma Abdullahi ɗa ne ga Abdulmutallib, shi kuma Abdulmutallib ɗa ne ga Hashim. Wannan Hashim ɗin ba shi ne haƙiƙanin sunan shi ba, saboda Hashim kalma ne wadda take ɗaukar ma'anan mai rabawa, wato kamar daga shi ne mai rabawa. Amma saboda a ɗabi'an shi Hashim shine raba abinci ma mabukata, musamman idan ya samu baki yakan zo yana kakkare biredi kamar ya suke a lokacinsu, yana baiwa mutane, sai aka sami shi Hashim, wato daga kalman hashama. Da sunan shi cikakke shine Amru bin Abdulmanaf, wato Amr dan Abdulmanaf, wannan shine sunan shi. Shi kuma Abdulmanaf ɗa ne ga Qusayyu, wanda wannan Qusayyu din daga nan zaka ci gaba da ƙididdiga su har su ƙare zuwa ga annabi Ismail alaihi salam, ko kuma zuwa ga annabi Ibrahim, wato annabi Ismail ɗan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Idan muka dawo gehen mahaifiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai da tuna Amina, ita ma dai mun sani ɗiyan Wahab ce. Shi kuma Wahab ɗa ne ga Abdulmanaf, Abdulmanaf ɗa ne ga Zaharata. Wato kenan da Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sayyidatuna Amina mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun haɗu a wajen wannan kaka nasu na biyu, wato Abdul Manaf. Kamar yadda al'umma suka sani, shine lokacin haihuwar manzo Allah, kafin a haife shi akwai wasu mu'jizozi da isharori da aka gani wanda suka bayyana. Misali, kafin Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi aure, wato lokacin yana matashi, ko mu ce saurayi kamar yadda ake cewa da Hausa, cewa wata rana ya taba zuwa wajen fataucin shi, a wajen kasuwancin shi, sai ya haɗu da wata mata. Ita ma wannan matan sunanta Fatima, wanda ita wannan Fatiman ta dubi Abdullahi da kyau, sai take ce mai tana son shi, wato ta bijiro mai da kanta a matsayin tana son shi. Sai bai amsa mata ba. Sai da yake ta fara tambayan shi, shin shine Abdullahi da mahaifin shi ya fanshe shi da raƙumi 100, saboda kamar yadda al'umma suka sani cewa akwai abubuwan da suka faru na alƙawalin da Abdulmutallib ya yi cewa idan ya haifi namiji zai yanka, wanda bayan an haifi Abdullahi, saboda ganin karamomi da mu'jizojin da yake tare da su, yasa al'umma dangin uwa da dangin uba suka yi tsaye kan cewa ba za a yanka shi ba, sai dai a faɗi abin da zai zama daidai da shi sai a bayas. Wanda daga wannan ne an sani aka yi ta sa raƙumma, har aka yi raƙumi 100, sannan suka zama fansa ga Abdullahi. Da haka ita wannan matan sai ta tambaye shi, ba kai ne wanda mahaifinka ya fanshe ka da raƙumi 100 ba? Ya ce shi ne. Sai ta ce mai to tana son shi. Sai
Abdullahi mahaifin manzo Allah bai amsa mata ba sallallahu alaihi wa alihi, wanda daga ƙarshe ta bijiro mishi ita dai tana son mu'amala da shi, za ta kuma ba da wannan raƙumin 100, amma tare da wannan Abdullahi ya bijire ma wannan buƙatar nata ya tafiya shi. Bayan wucewan shi da wani ɗan lokaci, Abdullahi ya sake haɗuwa da wannan matan, ta sake tambayin shi, ba kai ne Abdullahi da mun ka taɓa haɗuwa maka yi magana kaza ba? Ce ni ne. To yanzu kuma na ganka. Ya ce ni ne. Sai take ce mishi, da muka rabu da kai mi kai bayan mun rabu da kai? Sai ce na yi aure, na aure wata baiwa Allah. Me sunanta? Ya ce Amina. Sai ce to amma da mun ka haɗu da ke kin taɓa bijiro min da kanki cewa kina sona in aure ki ko in yi alfasha da ke, sannan kuma yanzu mun sake haɗuwa da ke kuma kin sake tambaya na ko zan san dalilin da ya sake tambaya na? Sai ta ce lokacin da na haɗu da kai na farin ɗin nan, na ga wani haske yana fita daga goshinka, wannan hasken shi na so ya zama ni ne zan ɗauki wannan hasken, ba wata ba wadda ba ni ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe duka cikin karamomin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, wanda kuma kamar yadda aka sani a lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi akwai matayen waɗanda suka zo wajen karɓan haihuwanta, wanda ciki kamar yadda malamai suka ambata akwai Asiya matan Fir'auna, akwai Maryam, akwai Hajara da sauransu, wanda sun zo karɓan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da suka zo sun dinga ganin wani haske daban-daban, wanda ita ma Amina kafin ta haife shi ta dinga ganin wani haske, kuma hasken sai ya haska mata har Sham, tana iya ganin Sham, Siriya ta yanzu kenan, wanda su ma matan da suka zo sai ya zama kowacensu tana gani. Har Fatima binti Asad mahaifiyar Imam Ali ita ma sai ta zo ta ga wannan hasken, sai take tambaya, shin wani irin kun ga abin da ni nake gani? Sun ka ce mata haske kike gani? Sun ta ce sun ka ce lalle su ma suna ganin shi, da kuma irin yadda ba su taɓa ganin shi ba. Da haka wannan sai yasa aka nemo Abdul Muttalib aka ba shi labari cewa wani haske muke gani. Sai ce hasken abin da ke cikin ita Amina ne, har yake ma Fatima matan wato mahaifin Imam Ali bashara da cewa ita ma za ta haifi wani haske da shi zai zama bayan wannan hasken, wato shi zai zama khalifa ko wasiyin wannan hasken da yanzu take gani. Idan muka dawo akan ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa dukkanin jama'an musulmi sunna da shi'a sun ittifaki cewa an haifi manzon Allah ne a shekaran giwaye, wanda kuma tarihin giwaye dukan kowa ya sani, sura tana nan cikin alkur'ani suratul fil, wanda da abin da ya faru da sauransu, amma cikin wannan shekarar ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ina sabani yake? Al'umman musulmi malaman tarihi sun yi sabani ne. Na farkon saɓan da suka fara yi akan watan da aka haifi manzo Allah, ta yanda akwai wasu 'yan kaɗan, wannan su ne kaɗan cikin marwaita ko kaɗan wanda sai zurfin bincike ne zai ba mutum irin waɗannan abubuwan, waɗanda sun ce an haifi manzo Allah ne a cikin watan Rajab. In ma koma ɓangare na biyu kuma su ne waɗanda suka tafi, kuma su ne suka fi yawa, kuma ita ce tafi shahara cewa an haifi manzo Allah a cikin watan Rabi'u Awwal. Su kuma waɗanda suka ce an haifi manzo Allah a cikin watan Rabi'u Awwal sun kasu gida 3 zuwa 4. Kashi na farko sun ce an haifi manzo Allah 6 ga wata ne. Wannan riwayan tana da karanci sosai, da haka ba kowa yake jin ta ba. Kashi na biyu kuma sun tafi akan cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ranar 12 ga wata ne. Wannan riwayan ita ce mutane suka fi yawan ji. Kashi na uku sun ce an haifi manzo Allah ne ranar 8 ga wata, wannan ita ma tana da karamci sosai. Sai kashi na ƙarshe sun tafi kan cewa an haifi manzo Allah ne ranar 17 ga watan Rabi'u Awwal. Wanda suka tafi kashin nan na farko da suka tafi akan 6, da wanda suka tafi akan 8, da wanda suka tafi akan 12, dukkanin su sun ittifaki ranar Litinin ne aka haifi manzo Allah daidai fitowar alfijiri. Amma wancan kashi na 1 din da suka ce ranar 17 ga wata ne, su kuma sun ittifaki kan cewa an haifi manzo Allah ne ranar 17 ga wata, wanda ya daidai da
fitowar alfijiran ranar juma'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haihuwar manzo Allah da yawan abubuwa sun faru na mu'ujizojin shi da sauransu. Misali, kamar yadda mun ka sani a ɗabi'a ta Laraba har da ma cikin addini akwai wannan, illa dai kila rashi ya sa mutane ba za su iya yi ba. Amma idan mace ta haihu tana kai abin da ta haifa wajen shayarwa a shayar da shi. In aka shayar da shi ita kuma tana biyan wannan abin, wanda wannan ya bijiro manzo Allah an zo a ɗauke shi, amma kuma mutane da sun ji an ce maraye ne to sai su dinga kaucewa, wanda yana cikin abin da ya sa Halima ta je ta dawo maya na biyu, Halimatu Sadiya, sannan ta ɗauke shi. Kuma da ta ɗauke shi gabanta mu'ujiza ta fara faruwa, domin abin hawan da ta zo da shi a kofar gidan su manzo Allah tsoho ne, sannan kuma bai da wani kumari, wato bai da wani lafiyan jiki, wannan jakin nata kenan. Amma a lokacin kuma Allah ya tara komi nashi ya koma daidai. Amma ka zo wajen maganan shayarwar wayanda suka shayar da manzo Allah, akwai wata ruwaya, sai dai ruwayan ta dan karanta, shine cewa akwai Suwaiba. Wannan Suwaiba baiwa ce ta Abu Lahab, cewa ta taba shayar da manzo Allah adadin wata 4. Wannan la'alla yana cikin abin da yasa da Hausa muke cewa Muhammadu dan Suwaiba, cewa ta taba shayar da shi. Ita wannan Suwaiban lokacin da ta zo ta kawo ma Abu Lahab, kamar yadda ake hakaitowa cewa, kamar yadda aka kawo a tarihi kenan, cewa da ta zo ta ba da bisharan an haifi manzo Allah, wato Amina ta haifi ɗa, kuma ɗan nan namiji ne, kai tsaye ya ce ya 'yantar da ita. Bayan ya 'yantar da ita kuma ta tafi, to sai aka ce mai ai shi ne wannan da zai rusa kafirci da zalunci da wane ne. To wannan yasa sai Abu Lahabi sai ya dinga cizon baki, wanda waɗansu malaman tarihi na cewa kowane ranar litinin alfarman wannan aikin na shi Abu Lahab ana cire shi daga jahannama a kai shi aljanna, sannan bayan rana a mai da shi. Sai magana na biyu wadda ita ce tafi karfi, shine cewa Halimatu Sadiya ta ɗauki rainon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na adadin watan da ake yi ana shayarwa. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai kuma mun haɗu a wani nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anan za mu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafukanmu da ke yanar gizo, kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Al-huda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu da ke Facebook mai suna Al-huda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.